Eh, Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika, barka da zuwa. Maka ka To, abubuwan kenan da muke so a yau mu tattauna a kansu kan irin wannan dambarwa da cece kuce da yake zawa. Alhali akwai abin da ake son kowa ya sawa gaba, wanda kuma ake ganin shi dai babban abin mafi muhimmanci shine na son ƙasar Nijar, shine kuma na hanyar da ya kamata a ce ƙasar Nijar ta ci gaba. To a nan cikin irin wannan abubuwan da muke ciki, ko kan ku 'yan ƙungiyar fararen hula ba ku tsira ba, domin an ce akwai wasu daga cikin ƙungiyar fararen hula su ma suna irin wannan yabo, wanda su ita jam'iyya mai mulki ta gano cewa kamar yabo ne ake na abin ba wai na gaskiya bane, kamar wani abu ne addakwai a baya. Kamar gabaki ɗaya na farko, yaya kuka ga shi kamun luddayin da kuma wanga cece kuce da ake yin shi a wannan lokaci? a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To shi mu assalamu alaikum. To abinda nake fata kamin mu shigar da dangadan cikin wannan zancen, muna roƙon Allah mai kowa mai komi ya taimake mu yi hira mai umarni mai mahimmanci wadda za ta zama darasi gare mu duka, kuma Allah ya sa abinda za mu waɗi abu ne mai umarnin ƙasanmu gaba ɗaya, wanda zai umarnin al'ummar mu duka, kuma wanda zai sa mu dibi hanya ta mahita ta alheri, mahita ta umarni, mahita ta mutunci, mahita ta taimako, mahita ta wa kai, kuma wata mahuta ta ginawa, ta gina ƙasanmu. To alhamdulillah, abinda za ni faɗi cikin wannan magana, ka gayyato ni akan cewa kana buƙatar mu yi wa hira dangance da wa'adi na kwana 100 da Bazoum Muhammad ya samu a matsayin shi na shugaban ƙasar da an rantsar da shi ranar 2 ga wata na Abril, a matsayin shi na shugaba bayan an yi wannan zaɓe da aka yi a shekarar da muke cikinta. To na farko abinda za ni haɗi dai shine kan mu mance, shi dai wannan zaɓe da aka yi, kowa ya san irin duka cece-kucen da an kai ta haɗi irin abin da kamin a kawo ganin, kuma kowa ya san irin abin da ya wuce shi tun lokacin da an ka tsawa cewa Bazoum yana yin takara shi ba. Yadda an ka ce Bazoum Muhammad zai yi takara, za a tsaida shi a matsayin ɗan takara na jam'iyya ta PNDS tarayya. To a cikinsu 'yan tarayya yawancinsu duka ba duka suka amince da wannan tahiyar da aka yi ba. Wannan tarihi ne da ya kamata a yi shi don mu fahimci inda muke zamu, don a gane dalilin na yanzu. Cikin takarda wadda president vice president din party din yayi a wannan lokaci, fu muka gado da yake da matsayin yau shugaban president by interim din party din, ya rubuta takarda yace sur proposition du président de la république, cewa da Muhammadu Isuhu sai aka ɗauki matsayin shi na shugaban ƙasa, alhali ko matsayin nashi na shugaban ƙasa ba su da incin su ɗauko shi, tunda doka ta hana a matsayin shi na shugaban ƙasa ya shiga harkokin da ya shayi jam'iyya, tunda an ce ƙaurace ma jam'iyyoyin siyasa cikin aikin shi na shugabancin ƙasa. To amma sai suka ce sur proposition du président de la République, don su ba abin ƙarfi, suka ce shi ne ya yi shawara domin su unwani da innuwa shi da bakin shi da miyon shi, suka ce shi ne ya ce a ɗauki wani ɗan takara na jam'iyya na tarayya, kuma su yi ƙoƙari su yi kiran mutane a zo a yi kwangare wanda zai ba da dama mutane su ba da haɗin kai, a amsa a tabbatar da shi akan kowa ya yarda shi ne ɗan takarar da jam'iyyar tarayya za ta tsaidawa. Aka zo aka yi kwangare inan le 31 mars 2019. Da aka yi wannan kwangare inan 31 mars 2019, aka ce an tsaida shi, kowa ya amince gaba ɗaya unanimite mutane yanzu shine Bazoum Muhammad ɗan takarar jam'iyyar tarayya
to amma ai kowa ya sani a cikinsu akwai wanda suke ta rishin jin wannan daɗi da yawa sun yi gwadin irin alamu, kowa ya san irin episode inda aka samu har ta kai aka samu rikici, ni ina so kai kana so, har ta kai dai rikicin da kowa na tuna da shi ba sai na koma bisa wani zance ba. Don cikin wannan ne an ka shiga wannan shiga kokowa tabbatar da takarar shi, ƙoƙarin shi zan ɗan takara. To duka wannan cikin nan ne aka fara maganganu a wannan a ce wannan har ta kai shi da kanshi wata rana ya wata magana a rediyo in Jamus ya kwatanta na cewa gashi mutane sun ce ai akwai article din da zai hana shi takara. To ai mu ba mu san shi ba, tunda mu ba mu san in yana da takardu ko bai da takardu ba, su ne abokan shi suka kwantalo wannan wanda suke cikin tarayya da su, wanda suke tare da shi da sun kasan shi, sun kasan kuma suke adawa shi zan dan takara, su ne suka fara faɗin cewa ai akwai wannan matsala da shi, suka fara hiddo wannan maganganu har ta kai ta hito ga hidi. Wannan yana son wannan tarihi a mutane su san da shi, ai ba hakan ne ba, kowa ya to ana wajen cewa ai bai yi, ai bai akwai abin da zai hana shi takara. Wannan tsakanin su ne magana ta huto, shi kuma da zai zuwa yayi magana sai yayi wata magana da ta samu mun kai magana. Radda ya zo da aka ce ai akwai article din nan wanda zai iya hana mashi yayi takara a matsayin shi, tunda in bai iya cika, bai iya nuna takardun da suka tabbatar da shi ɗan ƙasa ne, ce ɗan na asali cewa d'origine. To kenan in bai iya nuna abin daga tabbatar da haka nan, kenan doka ba ta ba shi dama shi takara. Kana gani ko? To a wannan lokaci sai mu muka ce mu 'yan bayan doka ne, mu 'yan hula 'yan son aiki a kan doka, komi a dokance, dan shi mun kai koko lakantar doka. Mulki abin da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba duka yau yana cikin kan gana mun harbace shi, ka fahimta? To kenan da a wannan magana ta hito ga hili muka yi wannan maganganu, muka kwatanta, aka ci gaba da ta magana ce ku ce a ce wannan har ta kai da an ka zo lokacin to a hudo takardu, an ka zo a wani hudo takardu, an ka samu ce ku can da kowa ya samu koli da adda matsayin ta ce ita ga aunawa ta yarda ko ka ta yarda, sai suka ɗauki wannan a kansu na cewa sun ce abin yayi, sun tabbatar da shi akan ba matsala, kuma sun yi alkawari, sun yi rantse akan Qur'ani, ko ba haka bane, sun kuma sun san doka ga abin ta hudi, in abin da suka yi ba su yi shi ba akan doka, kamar da muka hudi mutane, kenan dokan na nan kuma Qur'ani yana nan kuma mutane na nan bisa kan abin da suka yi. Har yanzu ma cikin wannan magana akwai wanda da suka ba su yarda abin da suka yi ba, sun ka dauki magana sun kai ta wata koti. Akwai wani dan takara wanda ya kai magana cewa bai yarda a bashi damar shi takara ba, wanda koti ta ce bisa hujjar da ta ba da damar cewa ya zan dan takara, shi bai yarda da wannan hujjojin ba. Yanzu magana tana can, Jibril Bare shi ya kai wannan kara, ita ce na wakon cewa shi bai yarda ma duka ya zan dan takarar da zai iya takara tare da shi, tun da shi ma kanshi dan takara ne. Muna gane ko? Na biyu, yanzu an ka zo bayan wuce wannan maganar takara, an ka zo cikin zaɓe, an kai zaɓe aka ƙare, ai shi kuma Usman ya ce shi an ka zaɓa ba a zaɓe shi ba shi wancan ba a zaɓe shi, su ko cikin abin da suka yi duka an ka ce ai zaɓe ya yi, Bazum an kaddamar da shi, an Kusaini ta ce ya ci, kuma kuko su ta ce ita ko ita ce akan dokokinmu na Niger, ita ce kotun koli wadda in ta ce shi kenan ya kamata a ɗauki akan bisa ta yadda muke. Amma in mata ce mutum bai da yana da incin ya ta yi, shi ya sa Mamman Usman a yanzu da nake akwai magana koti da Mamman Usman ya kai magana na cewa an ci da hakkin shi a matsayin shi na dan adam, a matsayin shi na dan ƙasa, bisa kan in yi zaɓe yana tsammanin shi aka zaɓa amma an kwace mashi zaɓe an ba wani. Yanzu magana tana kasar tana sai da yawo. To wannan kaga dai yanda zance yanzu tun da an yi wannan tana can, wannan yanzu kenan zance ne shi yana daban. Bayan wannan to yanzu ko da situation de fait ne, kamar a ce abin yanzu ya za haka, to ai an rantsar da shi ga wanda adda izinin su rantsar da shi a matsayin shi na shugaban kasa. Kenan yanzu daga wannan ranar ce kenan
ko ka yarda ko baka yarda ba a dokance dai a tsarin da muke da a Nijar shi ke da hanyar shi gudanar da wannan aiki a matsayin shi na shugaban kasar da kamin in wata na tasowa in yanzu gobe sai da ta zo ta ce ai wanda an kai Nijar bai yi ba ai wannan cewa an ba shi izinin shi takara takardun ne kawo na cewa shi dan kasa ne akwai matsala gare su su yarda da wannan ba babu hujja ko abin da an kai ba wannan kuma doka ta kwatanta yadda kamata amma tun da ba a zo ga wannan ba yanzu dai wanda ake kan doka ga tahiya ake shine a da matsayin jagoranci ne to yanzu tun da haka ta faru an rantsar da shi wanda an ka rantsar da shi ya yi katon magana discourse ya nuna jawabin da ya yi a cikin wannan jawabi ya kwatanta irin matakan da shi zai ɗauka wanda zai sa ya kawo gyaran huska ga tahiyar da sun kai zamanin suna jagoranci tare da Muhammadu Isu tunda da shi da Muhammadu Isu kama wuce tunda na kwatanta maka Bazum ya zan shugaban kasa yau yana da matsayin shugaban kasa saboda Muhammadu Isu shi ne ya dar mai gindin sai an yi hakan shi ya yi duk abin da aka yi a tabbatar da shi ne dan takara ɗaya kenan na biyu kuma suka yi duk abin da suka ce ai ya ci kuma duk irin rigingimun da mutane sun kai kuma sun ka danne suka ce haka ne kenan har aka zo an karantsar da shi aka ce ai wane gashi ya zan shugaban kasa kenan funu Muhammadu Isu shine in ba zan ya zan shugaban kasa shine kenan in ba zan yayi abin kirki Muhammadu Isu ne in yayi lalata Muhammadu Isu ne kenan ni abun na bani mamaki a ce yau wani ya huto ya nuna kamar cewa ai akwai wani irin nukura ko wani bakin ciki da za a iya iskewa a ce Muhammadu Isu yana da shi ko ya dame shi akan wanda ya yi kokarin ya tabbatar da shi ya zan shi ne zai zama shugaba a ce akwai hujjar na abinda ake mashi in ana yaba mashi ya shi ya haushi ko ya takaici kamar yadda cikin sanarwar da muka shi mun gano cewa kenan kamar irin abin da sauran suke wani kenan an ka dubi sanarwa kamar an ka kuma saurari wannan maganar taka kenan za a iya cewa kilan shi Isu ba burin shi bane ko kuma su ne waɗannan su kai wannan maganganu shi ba tunanin shi bane ai su ne sun kai wannan maganganu su waɗannan ɗan da sunan party ai Muhammadu Isu yanzu ai shi ya ɗauki kwanciyar party tun da ya ƙare zama ɗan party sai dai yana da relation member ɗin party donor a wata tusa amma a dokance ai wannan shi yanzu ya shiga wani matsayi ko ba haka tunda baka iya kai kaza har ka zan president la Republic chef de l'État ka komo kuma ka koma cikin party ka koma wani zancen ga naugani ba ka koma zancen party me aka ce mishi a naugani in mutum cikin tsari tunda in ka zan shugaban kasa kenan ka zan shugaban kowa kenan ya kamata a ce wannan matsayin da kai gare shi ya sa ka zan a wani lokaci an ce uban kowa to kenan da sai condition a naugani cewa yau dan in wani ya yaba ya ce wanga mutumin yanzu tun da ya zo mun gani sake salon tahiya mun ga akwai sabon halaye wanda yake nunawa wanda addaban da wanda an ka saba da su to ai shi da kanshi ya yi magana cikin jawabin da ya yi tun da ya san rishin duk abin da an kai na ba daidai ba ya sani zamani wanda an kai ko na lalata zamanin Muhammadu Isu tare da shi yana cikin wanda sun kai yana ma cikin jamun an da hannunsu da su ne amma sun kai wannan abu a zamanin Muhammadu tun da ya yi zama minista na cikin gida mu a matsayinmu na 'yan wuyo hula duk wani abin da an kai muna ko an ka hana muna marsh ko an ka sa polis suka kama mu ko shari'a ta kama mu ko menene shina cikin wanda suka yi umul abaisi na kama mu amma sai ya ce wannan halaye mun san lokacin da mun kai su lalle yanzu mun yi nadama mun san mun yi maku ba daidai ba za a yi ɗaukan matakin ganin waɗannan mutane domin in mu gyara da su tunda mun yi imani da mun gane cewa aikin nan da suka yi a matsayinsu na 'yan hula aikin alheri ne na taimakon ƙasa ba zai kamata ba mu ci gaba da ɗaukar su akan 'yan adawar da muke adawa baka adawa da su na ɗaukar su akan 'yan ta'adda tunda ba 'yan adawa muke ba kuma 'yan ƙasa muke abin da muke faɗi alheri ne ƙasa cewa gashi a gyara wannan ko nan ba ai ba ne lahimu to kaga shi yadda ya kwaɗi wannan tun cikin discourse ɗin shi
kuma ya zo a cikin aikace ya gayyace mu domin ya faɗa muna wannan maganganu gaba da gaba da ya faɗa muna kuma mun yi magana nan da kai duk kwatanta ma ga irin abin da ya samu kake tunda mu a matsayin mu na yan ƙasa ko muna aikin wara hula muna aikin kishin ƙasa aikin garko ƙasa aikin taimakon al'umma taimakon ƙasa kenan ba mu iya hana kanmu abin da zai sa in mun ba mu dama mu je mu faɗi abin da unhani ƙasa to duka sauran maganganu da aka nan ana faɗi duk irin abin da ya faɗi irin koke-koken da kullum muke yi ne ya ɗauki matakan shi da kanshi ya ce cikin jawabin shi ga wanda zai yi musamman kaga in ka ɗauki zancen lakwal shi da kanshi ne ya ce ai lakwal lalle sun san lakwal a matsayin shi na tsohon mushen lakwal akwai matsala ga lakwal tun daga irin yadda su sun kai lakwal a wannan zamani da lakwal din da aka yi ta wanga lokaci irin abin da take aihuwa abu ne mai bahaushi babban abin da yake bada ba irin dumin da kaji mutane suna yi bane kullum ni na hode shi yau da shekara 20 a baya na cewa bai dace ba a ce ƙasa ta hidda makudan kuɗi ta sa cikin tsarin lakwal a ƙare lakwal ai jarabawa ƙarshen shekara a ce wai kashi 25 30 40 su ne suka samu cikin 100 kuma duk kenan duk kudin da an kai duk wadancan sun za an zube su kenan hasara ce a za a yi ai tsarin koya ma mutane wanda zai aiho irin wannan hasara wanda za a su koya ba su kai ko rabi ba ka san akwai kenan hasara ce kenan mutane an samu kuɗin kuɗi domin a ce an samu kamar kashi 80 da 10 kai wata rana Faransa akwai wani minista wanda da an ka samu 87% sai da missionai yadda kamar bai yake shi an kasa yadda sun kasa bai sun aike shi bai ce to lahi ya zanna shi bai iya ci gaba da yi sai dai abidu wani tunda bai kamata ba a ce haka nan ta faru to munan Niger sai ga an yi an samu 25% na rito da yoyi su ta alafin da lane kuma wai sai ga an ce sai me yake lane da ne ku sai kuma lane da ne shikenan kamar wani abin nan kawai to kaga wannan dama wannan kuka kullum muna da shi mun yi shi etaji na wadda dedication tun 92 mun sake duk lokacin da aka kawo maganar lakwal maganar tarbiyya muna kawo wannan zance cikin aikin da muke na farakula da ya ce zai yin wannan abu muka ce alhamdulillah falillah alhamdulillah kenan alheri ne in za a kawo gyara to mu in lokaci ya abinda muka iya yi ko abinda muka sani yadda za a kawo gudunmuwar gyara insha Allah ba za mu hana kanmu ba na biyu aka kawo maganar tsaro kowa san yanzu Nijar muna cikin lalle haula'i tunda kamin shi zo an yi kashe-kashe an kashe mutum 100 nan talibiri an yi wane ne bi sunan abinan garuwa na walam da an kashe mutane civil an ba an kashe sozawa an hukuma ga kashe civil kenan abun ya zan muna gana mu gani tashin hankali wanda ya kamata duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ya zama to hankalin shi ya tashi kuma ya ga kaka za a yi a gama ƙarfi da ƙarfi duk waɗannan abin da muke mu yi ƙoƙarin gama ƙarfinmu da hankalinmu domin mu yi garkuwa zuwa ga ƙasarmu zuwa ga al'ummar ƙasarmu domin kwanciyar hankali ta zo don sauran ayyuka su yi in babu lahiya in babu zaman lahiya babu aiki duk kawai da alallabe nan inda ake zuwa wajen tilibiri ko wajen nan wajen cikin ƙasar tilibiri wajen hilinje ko wajen tera da ake zuwa ana cire samun mutane ala dole sai sun ba da haraji shugaban ya hudu da kai iyo ya sani mana abin da aka yi na ai ba wani a ce bane abu kenan abu ne wanda ga su babu karatu babu kiwon lafiya kuma ana sa mutane biyan haraji babu ana zaman hakkin ga mutane an zu suka taso suka komo da ke an ka samu wa an ka dauki matakan da ya ba da dama a mai da su da nan sauranan wajen talabijin yanzu ka gani akwai wanda tun wani lokaci wanda gwamnati ma ne ya cilasa musu mutanen baro da sauransu aka ce su taso daga inda suke aka ce an ba su ma kayan twitter su tashi ko su sanduzar ne in ba su tashi ba gwamnati ba zai kula ba komai ya faru babu wani shi don yau waɗannan mutane sun yi zaman shekara wajen kusan nawa tun 2010 da kan shekara 4 ba su aikin komi tun da inda suka kuma babu wani gonaki dama wani sana'ar da iya sana'a ce na kamun kiyi cikin ruwa babu ma wani wanda abin da iya noman abu ne tumatir da sauransu inda yake babu hali shi noma shi don kenan sai ya zama to mutane zamanin suka suna jiran a basu taimako to ana rayuwa da taimako babu wani aikin yi to yanzu an yi kokari an ce yanzu waɗannan mutane a ɗauki hanya a maida su kowa a bayyana shi garin su gwamnati shi ba da kai shi ba kan shi kokarin da zai sa a samu matakan kare mutane kowa inda garin su yake
domin a komo kamar yadda ake da don su samu su fara aiki su ma su kawo su mutunta kansu. Baka iya zama kana kwance kawai sai jiran taimako a kawo a baka, kenan ba wani umarni. Mun tayi wannan gari mun tashi da nan sai garin Wanzam 1441 km da Niamey muka tai don mu ga wannan mutane mu shaida abin da suke ciki tare da abokanmu muka tai muka wannan tafiya a 2018. Mun ka shaida da abin da saboda mu ba mu san a ce mun jita kullum kake gani ni nake sa kaina cikin magana sai na tabbatar da ina da shaidun abin da yasa an kai ko kuma hujjar da yasa an kai dan in yi magana domin kan in yi zancen banza gobe a ce ai wane ga wani an kashi amma a banta ka isi ƙarya ce. Don kaji wannan cikin wannan taya yanzu wannan ga mutane an zo cikin tsarin da aka yi abin da mutane suka gani suka ci ba su shawa mene ni ina cikin wanda suke tun yau da shekara 25 muke kokowa cewa bai kamata ba a ce dan president zai tahiya cikin aikin shi na president zai na ko cikin ƙasa ko waje sai a ce da ministoci da kowace shugaban hukuma sai sun tashi an taru gaba ɗaya an taiwai a report tarban president a jera ai ta zama banza wajen awa nawa can biro su akwai parafer akwai mutane na jiran su cikin aikin da ya kamata su yi sai su zo su zama na a report ana jiran president ko kuma ana rikan president bai da wani nasaba. In president na taya cikin aikin shi ne akwai lokacin za a gayyata kowa kenan akwai evenement solennel ka gane in akwai evenement solennel wanda ya shahi ko ya kamata kamar wani buki ne ko babban buki ko kuma in za a tarbo ma wani shugaban kasa na wata kasa wannan ana ya can wani da za a tarbo saboda muhimmancin mutumin da ya ga mutane shiga da su ana iya ce a zo ta haka. Amma kullum ko da za ka na nan tawa ko za ka na nan maradi ko za ka na nan agar shikenan sai mutane sun bar aikin su tai su kai ka wannan niyyar da ya dauka na cewa yanzu shi ya soke wannan ya sauƙaƙa ma kan shi kuma ya sauƙaƙa ma ƙasa tunda rishin zama cikin ministan ɗinsu su ministoci matsala ce ga mutanen daga buƙatar su can cikin biyu ka fahimta zan ce da kika to kenan wannan decision da muka ji labarin ta kullum yanzu in zai tafiya sai prime minister ne zai zuwa shirke shi da kuma wanda suke ministocin da zai tare da su zai balaguro da su da sauransu shikenan da sauran a ta mai abin shi sai da jabiya kenan yanzu da zama ministoci kowa na cikin aikin shi kowa ya kula da aikin shi tahiyar shugaban kasa ba zai tsaye da aikin minista tahiyar shugaban kasa bai tsaye da aikin minista kuma bai kawo wani ambutayaji tunda yawan mutane ma daga zuwa sai ya sa wani dogon fil din ambutayaji in ana rakiya shi ko ana komowa sai mutanen da ake ma jalonuma ana bloke din su kuma suna bata musu lokaci ana cin su a cikin wani banda wannan batu na ministocin kaman babban abu kuma wanda ya dau hankalin mutane suke yabo waɗanda ma ba za a ce ko dan siyasa ko dan hula ba a kowa da kowa shine na kaman in shugaban kasa wanda zai ta a da ake ma hana maka kallon kwalta sai ka juya bai amma yanzu ya zamanto shi wannan shugaba ya sauƙaƙa wannan abu mutane suka ji sauƙi in kaman shugaba zai ta ba a ma ganewa cewa ko a mutane suna exaggerate har yanzu ga da nake maka yanzu a dalilin ga da nake maka akwai jalunaman ban san inda zai na ba amma akwai jalunaman akwai wannan shar suna nan amma abinda a bambanci da da amma ai akwai bambanci akwai shi da in an jera mutane an yi buloken ku ba ku ba mai wucewa kuma mutum ko ƙasa kace baka iya ƙetarawa ko da ma bai taso ba ma inda ma yake bai taso ba ko in yana gidan shi bai tashi ba ko kuma yana garin da ma yana wani bi yana lome ko kotunu bai ma taso bai to ko hilin jirgin can bai zo ba amma nan ga ku wannan an yi buloke din na can bai zo nan ma na can bai zuwa ko ƙasa kake baka fase saboda mutane sun sa tsanani suna musguna mutane suna yaudara al'umma suna zaluncin al'umma suna cutar al'umma an yi hasara mai yawa mutane da yawa sun samu hasara iri wani na da rashin lahiya ba a hana mai ya wuce wani na da examen an hana mai ya wuce wani na da concours an hana mai ya tafi wani na da kai dai abin da an kai bai da iyaka don wannan saukin da aka ce an samu kamar mutane sun ga yanzu kama in ya wuce ma kamar ba a wuce minti 10 a ce ko wuce ba ta lokaci da in bai tashi ba ana da labarin bai taso ba a tsaye da mutane sai kowa na wuce kamar wanda aka sani da ko zamanin kunce ma da yake da
ai in zai tahowa akwai su da talki-walki wanda kamin shi ya taso da biro kamin ya kawo rompoint hospital sai a faɗa wanda suke nan rompoint agriculture wanda suke nan rompoint cesium sai a faɗa musu kenan kamin ya zo an tsaye da mutane sai ya zo ya wuce a wani kun ba wani damuwa mutane sun to ban ga abin daga hana ba yanzu mutanen da kowa ya gani zamanin kamfani ko ba haka ba zamanin kamfani ba ɗakin da ba su shiga ba garin da ba su ta ba ina lisayi ɗaya ba zun musamman da yake shi ya yi kamfani daban da ta kowa tun da ya yi kamfani cikin hita hanya a kan saba mu doka ya yi cikin ba cikin lokaci ba suka ƙirƙiro wani abu a ilmance suka ce a visit to the proximity ne saduwa ce da yan uwa da amin na arziki da zumunci suka ce ba haƙin ne maza to wannan ya ba su damar zuwa cikin komin sun hi 140 wanda suka tai komin da cikin 260 din nan kuma duk in suka tahi sai sun cuda da mutane a gansu ma babu zan ko da yake ma an ka ce akwai me aka ce mishi covid har aka sa mai barrier to da mai barrier inda komi ba hana mutane suka tai sun kai cuda da mutane ba ko ba haka bane to kaga an kai ga wannan sun samu damar zuwa su iske mutane yanzu a ce dan mutum ya kare shi a ce a yanzu shikenan yanzu kuma a raba shi da mutane kamar yanzu irin yadda shi an kai shi Muhammad Isu ya zan ya rabu da mutane an hana mai shi kallon mutane tunda na ce an hana mai saboda waɗannan masu harkar tsaron nan su ne suke zuwa su kawo rudani su ruɗa mutum su kwatanta mashi ai yanzu ba in ba a ɗauki mataki kaza ba ana iya kashe ka kuto da Allah na tuba musulmi yau ni ba gani nan ba na san na kai mai ce ai ban san ko na kai gobe ba kuma na yi imani in lokacin ya zo babu wanda za a yi kuma na yi imani ba mai yi sai Allah kuma ba wanda ya sai sa'ad akan haka ne nike ta yata dan ke ka nike harkoki na nike komi ni in Allah ya sa zan ta ga wuri in Allah ya so ya yarda ni ma nike tafiya sai Allah da yake tare da ni na san yana tare da ni ko ina nike to kenan dan menene ni da mutane ni a demokradiyance an ka zabe ni an zabe ni a demokradiyance al'umma ta zabe ni kuma a ce yanzu ni ban iya zuwa wajen al'umma ko a hana min ganin al'umma a ce in na taso tun daga aeroport sai gida ban ganin ko musa ga hanya ko kushe kowa zancen ka sai dai ya juye baya kowa sai dai ya juye baya ga titi kaf duk inda adda ma'aikata musamman da banki da komi da ke da komi sa hanyar nan duk sai a like su irin rikita babu wanda ba to kenan wannan abubuwa lalle wanda an kai a wancan yanzu dan kwanakin ga tsawon wanda an samu sauki ba a samu irin wannan ba da an kai akwai wanda ma wani lokaci a wancan gini ha mutane an yi halbe su mutane saboda mutane sun sa dogon zal cikin abin da suka yi shi kuma bai da cikakken labari kuma sun tsorata shi sun sa abin alhali ko muna mamaki kai da kace zaki kuma kai da aka ce ba zaki kuma sai ka zo ga ka zaki kuma kana jin tsoron musa ina wannan duka wannan abubuwan an ganta kenan shine yanzu mutane da sun gani ba sun aka ce an gan shi ya ta yi gaisuwar mutuwa an gan shi ya tafi cikin gari ba tare da wani an zo an yi tsotso an huda mutane cikin karce ba ya zo daga shi sai dan mota guda ko mutum biyu da aka tare da shi wani bi ma ana mamakin in shi ne don sai mutane suna gani kenan shi yanzu ya nuna kanshi bai hana kanshi da mutane shi bai sa matsayin shi shugaban kasa bai sa ya hana kanshi zuwa wajen mutane an gani da ya je difa kuma an yi taron da mutane suna kusa gare shi ana ta gudane don ba kamar irin wani lokaci ba da mutane kuna nesa da nesa don kenan wannan alamun ne mutane suka ce sun ga kamar alamu ne na bambanci amma ai ba wani abu ne ba wanda zai ce ai kamar ana gwadin wata opposition ce ai kenan daga nan Muhammadu Isu shi Bazum ya yi shi ya iko ko Bazum shi ne a wani abin kirki Muhammadu Isu ba komai bane kaza sai mutane su kawo rudani su ce wannan zance dama salo ne kowa da nashi tun can cikin tarayya ma kowa san ai shi dama akwai bambanci tsakanin su shi tun lokacin da muke conference national a conference national yana cikin delegation din USTN kana ji na ko yana cikin delegation USTN ai a cikin shi ba sun wahabe ai en tant que simple délégué ne n'est pas chef de mission akwai SG USTN akwai komi lui il n'est que un délégué venant de l'intérieur cikin région amma
yake ɗaukar magana yake nuna bambancin shi da sauran mutane yake nuna abu har yasa mutane suka san shi suka gane shi suke cewa ai gawa ne saboda abin da yake to kuma sauran abubuwan duka da yake faɗi kenan su abokan shi ai sun san akwai ko cikin suna tare da gwamnati ni ina cikin wanda nayi kullum ina kritikan abin da suke yi saboda abu guda saboda kamar rishin mutunta mutane ka gane ko kamar girman kai na tsammanin kai dai ka iya ko kai dai ka sani ko kai dai ka gane wani bai iya gane wani bai da hankalin shi gane sai ya zama to kana kama mutane a rainane cikin tarayya su biyu ne adda wannan irin hankali da wannan halaye a cikin su shi yasa saboda ni an ga ɗan adam ne in suna yin abin rishin mutunci ga mutane sai in yi magana in nuna bai kamata su haka ba amma ba mu taba tun da muke da ba da muke ai ba mu taba kazancin tsarin wani jeshen bayanai ake gudanar da aiki kaza cikin wanda yake a ce ai ko yayi lalata ko wannan ba mu shi ba don kenan yanzu yanzu an aka dauka kamar yanzu ita wannan sanarwa da su jami'a ta PNDS ta yi wanda suka nuna cewa da yan kungiyoyin fararen hula da kuma yan adawa suna nan suna musu makirci suna son su raba kanunsu amma dai sun ji kunya saboda su ba za su iya raba kanunsu ba hannu daya a yaba ba zama hannu daya so ti so to in babu rami ma mi kazancin rami kai yanzu kaga ya ma kamata wannan magana su yi ta iya zaman to babu wannan damuwar da tassa suke ganin hangen cewa ana son a raba su ne ko sun ga suna jin kamar za su rabuwa ko abin da yake ake nan ana yi kamar yana iya kai ga raba su saboda ana nuna abubuwan da suke dole ne wani aushi tunda an ce duk malalaci wanda ya lalata ai mai hukunci kuma shi Bazum ya ce ko shekaran jiya da ya ta yi Jamus ya ƙara faɗin wannan magana na cewa cikin wannan ba zai fasa ba kuma za su ƙoƙarin ɗaukan matakai akan wannan to kenan in an za a ɗaukar matakai akan wannan a yau din nan yana ci a nemo barayi ko azzalumai suka cuci ƙasa sun kai almundana sun kai sama da faɗi da wuri cikin ina da za a samu su ba wanda suka yi aiki ba wanda suka yi jagoranci ba ba wanda suka an ka ba amana ƙasa suka ci amana ba ba su bane to duk in ka diba cikin wanda suka yi wannan taro duk yawancin su ɗayansu babu wanda bai da alamun ya yi yin wannan almundana ko ya yi wannan saboda da ka gane su ka ga halayen rayuwarsu ka san da yadda suke da wanda suka fara aiki da yadda suke akwai bambanci akwai su da dama an san su jiya an san su yau kenan don haka in aka ɗauko magana cewa ya kamata a ƙara mashi hanzari ko da kuzari na cewa wannan ko wannan bai fara ba kuma bai fara ba wannan kokowa mutane na cewa an fara a'a mutane ne ga cewa an fara a nau gani ba fara ba yanzu abin da an kai ya ce ai inspection ga sauran wuri amma wancan magana da ake cewa na wannan yaro wa yake sunan da yaron nan wala Ibu Karagi wannan yaro ai wannan magana da ta shaye shi sai ina affair privé ba wai ko an ce ba ai ba zai ce a kama shi ba mutum ne adda matsala da shi yake da yace ya amshi kudin shi ya mai alƙawarin zai bada yayi shirin a bashi bai kawo ba shi ko ya ga waton gwamnati shi kai tafe shi a amso mishi kudin shi bacin magana kenan wannan sai prive kullum ba ana yin wannan ba in dai akwai mutane da rashin hankuri ba kullum sai a samu yin wannan matsala to yanzu matsalar da ta shahi wannan yaro lokacin da sun ka tafi shi kada shi na ko sun jefe shi ya ɗauki alkawari ya ce ma gashi abin da zai bada wani gida kamuwa domin kamin ya samu kuɗin da yake nema ya zo ya bada aka ce to tun da an yi wannan kunyar wani shi kenan an ka sallame shi yanzu bayan an sake shi ne mutane da ba su fara cewa a dama akwai wanda daga neman su sama mushi wani samu matsala da shi wannan yaro a cikin su ne su yan tarayyar ma suka zo suka wani mai suka zo suka ce a ai yanzu wannan yaro abin ana yabon shi an ce yayi kaza cikin harkokin siyasa yayi kokari su ko ba su a ce wani yayi kokari ba su ba kuma ana yabon shi sai suke cewa to tun yana yabon shi wannan yaron ana yabon shi to yana yabon shi akan me ake yabon shi dan yana da kuɗin da ya nuna ya huddo ya taimaka an kai kamfani an kai komi an kai yanzu yau an samu tarayya ta samu yawan mutane a yamai ta yi ƙarhi ta ƙara har sun samu deputy bui har sun samu conseiller kaza don ana faɗin wannan maganganu su ko sauran mutanen da suke tare da shi ba su son wannan ra'ayi sai suke nuna cewa ai in yayi saboda a dibi wannan to ya mallaki arziki a ya same shi ai da mun ka zo iko bai da shi to a ana an kai ya samu wannan aiki
suka fara gungunin cewa a je a bancaka a gani irin arzikin da ya mallaka a aiki. Dama feji ta sa an yi perquisition gidan shi na cewa tunda an ce ana bin shi bashin miliyan 110 suka ce a tai a bancaka gidan shi a ga irin abin da ya mallaka domin to cikin wannan lalabe ne suka yi wannan ɗan rafo aka yi dogari aka ce an iske kaza gidan shi aka ɗauko waɗansu motoci an kai su can an kai kamuwa da su akan abin suna can wannan dosiye na kamuwa daban yake da wanga abin da jama'an Niger take jiran ta ga Bazoum ya sa an yi akan malalatan da an ka ba aikin ƙasa na ko ina ba shi ɗaya ba tunda wannan yaro ne ai ba shi ɗaya ba ne. To amma wannan za a iya cewa wannan shine ya sa ma ita kanta kilan jami'a mai mulki da sauran magabanta suke ganin kaman ko kuna son tunda shi wanga dan jam'iyyar su ne daga jam'iyyar su ya fito ko da yake shugaban kasa amma mutane kaman suna son su tura shi ne kaman yayi wasu abubuwa waɗanda suke ganin ko a raba su da mutane. To Allah na tuba me ya ce mishi malam Salisu Bazoum ina ji da hankalin shi da ya ta yi aza hannun shi bisa Qur'ani ya rantse akan zai aiki da kundin tsarin mulki na kasa zai aiki akan irin alkawalin da ya dauka resarma article 50 na kundin tsarin mulki da ya nuna abubuwan da ya kamata kuma article 46 ya ce in ka zan shugaban kasa in an rantsar da kai a matsayin ka na president shugaban jamhuriya shugaban kasa to ba kai ba magana party kai na kowa ne kai kana odc da party politik kenan kana saman su kai na kowa ne kowane party ka zanna shi ko da wanda ka yi ta cikin shi cifran kwanje ba kai ba harkokin shi an tuka official ma yadda za a sanin kayi ko kuma za a ganin kayi bai dace ba to kenan tunda ba party ya ta muke ba party ya ta muke kenan tana yiwa ko da kaman yana cikin bulaguro bai kamata ba ya kai gwada wata sinyi na jami'a ko alama wane mutum wanda an ka sani wane mutum wane mutum shi ai president ne bai dace ba ya gwadi kamar ya nuna ko ko ya tai wani gari a ce a zo ai tarbon shi da abin kayan jam'iyya ko ko a ga shi ma sayo kayan jam'iyya kamar da ya taba sawa ya sa kayan jam'iyya yanzu ya tayi zaina wani gari wannan bai da incin yayi shi in yayi shi ya taka doka kundin tsarin mulki kuduri na 46 magana ce nake akan doka ka gane ko to yanzu su waɗanga mutane abin da yake damu su wannan magana cewa ya kamata a ɗauki matakan hukumta mutane kuma wannan da ake faɗi mutanen da ganin kamar Bazoum ne ya fara kamin Bazoum ya zo ai inda mutane na da tunawa Muhammadu Isu ma da kanshi lokacin da ya zo iko magana da ya zo iko a fara cewa a kawo conseil des ministres une affaire na Cabreuse wadda ta shahi 'yan commerçant shi na député a wannan lokaci Allah tunda Allah ya mai cika ba ni son in kama sunan shi aka ce ga laihin da yin sun ɗauki kuɗi na rashin gaskiya kawai na jabu bisa takardun jabu sun ɗauki miliyar guda da 523 miliyan kana shi ko aka ce wannan magana aka kawo ta conseil des ministres aka ɗauki matakai an ka bada umarni aka kakkama mutane har trésorier da kanshi aka kama shi a wannan lokacin farkon zuwa isu cikin watannin da isu ya iko da shekara ɗaya da farko kina cikin wannan yana da niyya ana cewa iso maganin yan handama mai kokowa zai duk wani abin alƙawari da tun da yayi alƙawari yace zai yin yaƙi da cin hanci da rashawa zai yin yaƙi da economic criminal cewa da masu ta'addanci suna da kuɗi zai koma sai da kwaya ko kuma zai hana ai fraud masu fraud fiscal zai ɗaukar matakai domin duk abin da an mallaka arzikin ƙasa ta iske shi ta same shi duk wanda an jami'in ƙasa da ya kamata shi an samo kuɗin ƙasa in ya samo su dole shi kawo su bai shi ma da wannan guri ya zo iso da wannan guri ya zaka kuma ya faɗe shi kowa ya ji shi ya ce ma da l'océan des intérêts individuels sa boussole sera l'intérêt général malheureusement boussole din ta kuce mishi tun daga intérêt nan na ƙasa an tattaka su ko ina minister de la défense ga su nan minister ne da kanshi shi da kanshi ne ya bada umarnin a yi enquête an ka yi inspection an ka iske mutane sun yi lalata kuma har ministan inda ma yake ci a wannan lokaci ya karfafa zancen ya ce lalle haka take kuma abin ya bashi kunya tun da shi dan partin su ne kuma gashi abin da an kai inda ma dan kawance ne ma a ce a no ai dai yana dan kawance ne yake sai bata abin saboda gobe to wanda ya magana dan partin su ne
ka gane ko to da an kai wannan maganganu aka nuna ayi to yanzu bancin su akwai wurare da dama inda an kai almundana sama da wa'i da wuri ciki kenan yanzu in shi Bazum akan alƙawalin da yayi da ya dauka da abin da yake gwadin alamu da nunawa na cewa duk wani jami'i na gwamnati yayi lalata cikin aikin shi an kai yayi lalata cikin aikin shi ya tabbata da shi ba zai fasa ba za a yi daukan matakai na a hukuntar da shi akan doka abinda ya amsa ko ya dauka na kasa a maido shi zancen da ya ko shekaran jiya a Jamus yayi wannan magana kuma da yayi wannan magana muna jin daɗin an yi haka nan saboda saboda dama ko da muke ce shekara da shekaru in ya wuce zai yi fa alhamdulillah kuma ba za mu ci mu yaƙe shi ba dan ya ce yanzu zai yin abin da za a sa a maido ba ƙasa sai dai ku yabe shi sai dai mu ce ba zan ce yabo na sai dai mu kama ai ba zan ce yabo wannan bai da unwani idan ce yabo ka gani mutane hawa na aika wannan ba da unwani abin da yake da unwani in abu ne na a kama ai sai a kama dan ai ba dai a zo ai ta yabo wani kaza wani kaza wannan zancen banza ne zancen deja wannan ya zan culture de personality amma a kama dai culture de personality ko wani yabo in wanga yabon shirme na ai wane kaza in kage jin wani waƙoƙin da mutane suke mana iskanci na nuna cewa ai kaza abin da muke fata ga dokokin ƙasa nan ga tsari ya yi shi kuma yanzu an yi alƙawali shi da kanshi ya ƙara jaddada shi ya nuna yace yana son yayi to in yana son yayi ai ba sani ba sabo ne da yan party ɗinsu da wanda ba nasu ba duk wanda yayi jami'in da yayi lalata da kayan gwamnati to wajibi ne a tuhume shi da wannan laihi to su ko wannan masu ga declaration ai ba dan Muhammadu Isu suka Allah na tubi mana Allah Muhammadu Isu ba ya kara aikin shi ba shi fa babu zancen babu yo shi wannan shi kawai sai tarihi wata doka wanda ta ce babu zancen wannan sai wannan Muhammadu Isu ya zan tarihi iko shi da zamanin shi da komi naga sun yi wata declaration sun ce wani bai hana musu su ce Isu mutumin kirki ne wani bai hana musu su ce Isu yayi kaza yo waka wannan zancen wani ya ce kasu ce Isu ya abin ciki wani ya ce kasu ce mai kawo wannan magana eske wannan magana ma ya kamata masu hankali su yi ta eske ya kamata su yi ta da wani sun ka yi ta Isu ya yi nashi zamani ya kare yanzu komi mutum zai faɗi bisan shi in dai zai taimakawa Bazum ya ci gaba ya gode ma Allah shi Isu dai ya gode ma Allah akan mi zai da wata damuwa tunda ai shi yayi kokarin Bazum ya zo iko kenan dan yanzu an zuba mashi an zuba mai kasa shi ya zan jibshi an zuba mashi an ce yayi abin amma wanda ga hudin nan abin na Joloto Kote sai ya taimaka ya ba Bazum damar shi abinda zai iya cewa shi ma yayi a zo a gani Isu zai ji daɗi dan mi Isu zai shin ciwo ko wani zai ji mai Isu ciwo saboda yana da shi wata manufa saboda shi yau in shi wanda yake hudi shi din Bazum za a yin haka nan dokokin kasa za su aiki shari'a za ta aiki ko bai shi bai yin katsalan nan bai hana a kai ga kowa ya kamata a kai ga shi bai yin wani tunda mutane akwai rudanin da suke bayan Allah Salisu kullum sai ga a president ya kama ko ya saki ba aikin president ba cewa president ya sako kaza ba aikin president ba yanzu waɗannan mutane an ce akwai wanda an kai ko zamani ana kokowar zabe gadda an kodi an yi wannan mutanen da aka kame le gens na arrêté an kama su saboda an tuhume su da laifi abinda muke fata gare su ba wai a ce Bazum ya sake su Bazum bai iya cewa a sake su ba hakin shi bane kuma ba aikin shi bane ba aikin president bane ya ce mutum na gidan kaso ku sake shi in yayi haka ne yayi katsalan da inda doka ta hana mishi tunda an ce sai fara sai amma dai yana iya ba ita shari'a bai iya ba ta komi tunda bai hana mata ba shi kaman ba zai yi mata katsalan da yanzu abin da nake faɗa maka yanzu kamar waɗanda da aka kame wanda aka kame ai ga hannun shari'a kenan shari'a ce séparation des pouvoirs les juges qui sont avec eux les magistrats da ke gérant dossier su ne ya kamata su yi abin da zai sa a hidda hakkin waɗannan mutane tun suna da a cikin tsari na doka tun da yanzu tun na kama waɗansu ba a koma sauraron su ba suna nan yanzu wata 4 ko wata 5 ba a kuma ce musu komai ba suna nan zamne kuma ba a ce musu komai kenan kamar ya zan kamo banza tun da kai juji da success ka ce mutum manda depo kuma baka kire shi baka tambaye shi da akai in yayi da shi ga lahin shi aje wajen juji mai shari'a mai shari'a ya san miye lahin shi miye doka ta ce amma haka dai kawai ka da mutane zane amma aka duba nuhu ai a baya an kama ku yan hura hula akan wasu ayyuka da kuka tashi za ku yi na aikin ku na yan hura hula amma ai mutane sai suka dubu suka ga cewa
kamun da aka yi kaman shi alƙalin ba wai da cewa yana da hannun shi a sake bane da yancin shi ne ya aiki. Yo ai doka ta ce shina da yancin a sake, yanzu in bai yi aikin shi ba laifi na bisa kan shi, kamar laushin shi wanda ya kama mu ai in ya kama mu an tanke shi independent ya riga ya samu wani, yanzu zan can shi procedure ko ya saurare mu ko ya kare instruction a tsaida ko muna da laifi a ce laifi gashi ko ba mu da laifi a ce an sake mu, wajibi ne aikin shi ne, amma bai amma duk da wannan amma shi alkali zai hijin sakaci zai hijin daɗin aiki idan kamar misali shugaban kasa shugaban zartarwa ya ce shi ba zai bari ba. Yo doka ta hana mashi ma ya sa bakin ciki, amma ai wasu an hana masa amma ba su bari. Yo ai shine nake faɗa maka, kenan yanzu in muna nan mu yanzu a matsayin mu na yan kasa masu bin doka, in muna bude baki kullum mun ka bude baki mu magana mu ce ai president ya kamata ya sa a saki wurin dani, kenan kamar mun yarda da president na da hanya ya sa a kama ko a saka ne. In mun ga haka nan abin da ya kamata mu yi shine muke yi mu na cewa waɗanda da aka kama shari'a muke ma magana, bai dace ba a kama mutane a dauke su ai deportation su a kai su can a kai su nan a kai saboda a nisantar da su yan uwansu dan kasu ma samu visit ko a iske mutum yanzu an kama shi a ce babu mai izinin zuwa ganin shi ko a ce wai sai yan uwanka na jini za su ganin ka, iske cikin duniyar ga zancen yan uwa na jini ne. Yanzu in kana da mu'amala da mutane duk wanda ka mu'amala da shi mai kamnaka mai son ka ba shine naka ba, in an kama ka ai ko akwai da iya samu wani dan uwanka da bai son ka bai zuwa, amma akwai wanda ba dan uwanka bane makwabci ne ko na wata kasa ko wani da yake yabon abin da kake sai ya je gane ka, to ka ce kai zuzu zaka hana ma a bashi takardar ya je ga mutum. A yanzu nan akwai mutanen da an hana ma a gansu ba su da izinin su samu ganin a tai a gansu, wannan kuma ya saba mu doka, ya saba mu kundin tsarin mulki, ya saba mu kundin tsarin shari'a ta Nijar. Amma mutane na yin shi saboda kamar ana kamar unhwani da mukami domin ai yaudara, kamar wata ai shine wata rana na kawo wannan zancen na ce maka lokacin da shi Bazoum Mohamed yana ministry of interior ya tahi radio national ana mashi tambayoyi sai aka kawo magana ɗan hukun da aka kame, sai ya kada baki ya ce ai ga abin da ya sa su lalle suna son aikin mu suna yaba shi, amma wani biya kan muna exaggerate su son suka yi in mun ka fara mun kai kwana biyu muna yi ko biyu uku mu yi magana guda da biyu sai mu bari shikenan kamar mun tunatar da su sai mu kyale, bai kamata ba mu ce mu ɗan ƙaune ko da matsiri in ka fara baka bari sai an ƙare to kuma mu dan me za mu fara abu mu sake shi ba a kare ba mu ɗauki wani, kenan mun zan shirme mun zan shashasha mu abinda muke kenan ya zan an fede fai, kenan ba dan muna da ma yarda ko imani bane akan ya kamata a yi ne muke yin shi, muna yi ne kawai dan a ce mun yi, mun kuma ba haka bane, mu na mu tsari da aqidan mu in mun ka ce ga laihi sai mu bi sannu sai an kai an ciyo kan duk magana, haka nan ne muke yi mu, haka ne muka aikin mu. To su ko ba su so an ka don ka karshe bisa wannan magana da zan hudi su mutane waɗanda yan uwansu da suka yi declaration na nuna cewa ai suna tuhumar ƴan adawa da mu da wata baka anniya da wani mugun nuhi da wata tunane na yaudara dan su zalunce su dan su ce wai su raba kanin su dan su hana dan su sa a samu wani sabani tsakanin shi Bazoum din da su ko kuma da Bazoum da Muhammadu wannan ba shirme bane. Kahin mu ci gaba dan adawa kahin mu zo nan na kirayi wasu ƴan adawa waɗanda suke da izinin su yi magana suka ce mana su cikin wanga tsarin ma cikin wanga sanarwa sun ji ta abin ya ba su ma mamaki suka ce su ai ba su ma daukan kansu yan adawa saboda zaben da aka yi suka ce su ba su yarda da shi ba, kuma a yanzu zancen da ake ciki suna da kara da suka shigar a ECOWAS suna jiran a ga sakamakon da ita ECOWAS za ta bada. Don haka ta yaya ma za a ce har sun zo sun yi wani yabo ko kuma sun kawo wani abin da zai ruda wancan bangare da wancan bangare, suka ce wannan ya kamata su suka ce bai kamata ba ma a rika kiran da sunansu da cewa yan adawa kuma sun yi wannan aikin da alhali su wannan gaskiya suna da gaskiya saboda har yanzu ba a yi wata declaration ba kamar wanda su sun kai wanda zai zama to declaration ce ta yan kungiyoyi party wanda suke ba su tare da gwamnati suka zo suka ce ai ga nasu ra'ayi bisa kan abin da yake faruwa. Mutane ne gaba da ra'ayinsu, wani ya rubuta ya zo su amma ana tsammanin bon kai wannan nan kana kusan party kaza ko kana kusan leader kaza ko kana kaza kenan maganganun da kace su a dauke ka akan kamar mai hankalin adawa. Sunan kansu ai ba sa su an kai ba, ai ba wani ne ya ce su da su yi ba, su ne gayi kamar wanda suka yi ba. Gashi ni yanzu na zo nan ba
ni na zo nan ina wagade ba a matsayina na dan kasa a matsayina na dan hukula ba wani ni shawara da shi ba ko wani abancin mutanen mu da muke aiki da su wanda su sun yarda da ni da irin abin da nake da aqida da muke kokowa bisa kanta sun san ni in na zo ina muhawara zan yi muhawara bisa kan wannan turba da wannan aqida wanda karshen in na kare duk wani da muke tare da shi zai a iske ya gamsu da abin da na faɗi saboda abin da na faɗi yana bisa aqidar tamu ta kokowar da muke dan tabbatar da adalci da gaskiya a Niger dan yin demokrasi din kirki kuma dan hana mutane su yaudari jama'a kaga kenan mutane na gane yanzu nan mu mun yi gama yanzu nan mun kare yanzu a gani cikin rezo sosiyo wani da yake cikin su tunda yanzu na zo na ce sun yi ba daidai ba za ka iske da yawa cikin su sun sa waɗansu yara su zo suna maganganu wanda za su iya masu zage mu ko su ɗauki wani zance sun ce su kawo su nuna kamar mun yi ba daidai ba saboda mun ce musu bai kamata ba da Bazum da Muhammadu Isu a kare ba daidai yau ni fumuwa da Bazum da Muhammadu Isu guda ne kuma babu Bazum in babu Muhammadu Isu tunda Muhammadu Isu shine yayi komi dan Bazum ya san abin da ya san inda ma an iske parti ne eleman da kanshi ya zo an kai primaire an kai zabe kowa ya zabe wanda yake so tunda kowa bai mance rikicin Masa'udu da shi ba wanda har yasa an kai wannan abin da kowa an kai na nuna cewa shi yana so waɗansu ma sun nuna suna so cikin su ma akwai wanda suka nuna suna so sun kai kowa in an kai bloken shi ya zama to article din na iske gaskiya ne bai da takardun da ake so kenan su suna iya su zo sun yi irin wannan kokowa na neman abin ya za haka ne tabbata in an ka hudda shi su ko su zaka duk wannan cikin su na aikin yan tarayya ne ba wannan kuma mun san su ba sun san mun san su kuma don ka kenan mu bai dame mu ba mu abin da muke fata kokowa kasa mu abin da muke fata yau muna cikin wanga hali muna cikin haƙula'i muna cikin rudani muna cikin rikici muna cikin damuwa da su waɗanda ake cewa da kowa da kowa kana ji na ko magana ce ta da kowa da kowa wannan ƙasar tamu mu duka ya kamata mu yi imani da cewa ƙasar nan tamu tana cikin wani mawuyacin hali wanda ya kamata ya hana muna waɗansu halaye cikin tahiyar da muke musamman wanda suke da matsayin shugabannin siyasa ko matsayin jagorancin kasa bai dace ba yau a ce wanda suke yanzu kaga duk wanda a shiga nan babu wanda bai da wani mai duk cikin su ba daga ministoci sai representant da ho representant da wane ne su ne azumin cikin wannan kuma on n'est pas dans un système de parti état su ministoci ne suna cikin aikin gwamnati suna unhwani da matsayinsu na gwamnati su samo labari su samo komi da matsayin gwamnati kuma sai su zo cikin harkar parti ɗinsu su unhwani da waɗannan maganganu da ya zamanto abin da ya shafi gwamnati bai dace ba dan shi nace maka wata rana ni ina cikin wanda gobe ina kokowa da Allah zai sa a sake kundin tsarin mulki na ƙasa za a ɗauka matakan hana cewa in kana da matsayin gwamnati kana da minista to babu kai ka zo kana da sunan minista ka zo kana wani meeting ko da sunan minista Isaac in kana minista kai ma ce ODC da party kawai an dauko ka dan ƙasa kai aikin ƙasa bai dace ba kana minista ɗin ƙasa ka je cikin aikin gwamnati ayoyi nan conseil des ministres tare da kai ka dauko magana conseil des ministres kamun ka dauko ta ka zo ka hito kana zuwa kana hudi cikin hwada ko cikin party ɗin ku sai magana ta bi gari abin asiri na ƙasa abin arziki na ƙasa abin mutunci na ƙasa yanzu yau ka ganshi a zubde ki yanzu kana ganin magana ko da aka da ayi takarda president ya ji na arete kamin ma kai inda za a fibile shi an sa cikin rezo sosai wannan gaskiya ce ina ne za a yi wannan tahiya a ce an sa ƙasa gaba abinda muke fata kowa ya sa ƙasa gaba kowa ya gane da cewa wannan ƙasar tamu ce kuma dole ne mu hana kanmu abubuwan da iya kawo rudani a cikinta kuma mu yi kokowar hana kanmu gaba ta banza da ba ta da unhani mu yi abin da zai sa ƙasanmu akwai sharuɗa akwai ƙa'idodi to mu yi koyar mutane aiki bisa kan ƙa'ida bisa kan ka'idodi kenan ba laihi bane in an ga kamar shi shugaban kasan Bazum da ya nuna aniya zai yi ba laihi bane kowa zo ya kama a ba hanya yo ai doka abin da ta faɗi yanzu shi yanzu ya nuna yana son yayi da mutane ko da kamar muna jin wasu suna nuna tun fara ma cewa a su ba su samun komi ba har yanzu ba to wannan ai yanzu ai wata rana mun yi magana da wani wanda suke magana cikin wanda sun kai ta gudani tun da su ai kamar kasuwanci ne sun kai sun sa kuɗin su cikin kamfani suna tsammanin da sun zo a samu wani wuri a basu marshe a ci gaba da handama
a ci gaba da yin almundana. To kuma ba yanzu shi wanga rantsuwar da yayi da wanga alƙawarin da yayi bai dace ba a ce in aka haka nan ya zan sabani ba gashi nan ba ai yawancin su ai kamar da Sanusi Shafi hudi ne wata rana ai wanda an ka ci amana shi shine Muhammadu Isu tunda ya rance akan Qur'ani kuma ya kire ka a matsayin abokin farti an zo an ce wani ga amana ka kula da kaza ka kula da kaza ga amana ka kula da kaza sai ka zo wajen kula nan sai ka yi wani abubuwan da ka san da in an yi su saba ma doka ne bai kamata a yi su ba ko da shine ya ce wani ikaza ba bisa kan ka'idodi ba sai ka ce mishi ranka ya dade ka san da doka ba ta ce haka ba kuma akan haka ka san kenan ba za ni yarda ba to kaga kenan in mutane suna hana kansu su a sa su yi lalata ko kuma in aka ce kuma su da kansu su hana su yi lalata dan wani taccin gashin kansu to wallahi tallahi kasan nan za komi zai zuwa daidai kuma za mu iya samun damar mu fuskanci wanga rikici wanga rudani na tashin hankalin zaman da zamna tsaye da muke cikin shi wanda yan ta'adda ga sunan su hito mu ta ko ina su hito gabas su hito yamma su hito kudu su hito arewa kuma mutane na nan na wasa da abun saboda yawanci kullum mutum gani yake in ba a taba uwar shi ba ko uban shi ko dan shi gani yake abun bai shahi shi ba to ya kamata ko yan Niger kowa ya yi imani a matsayin mu na yan Niger mun ce Davis din mu fraternité travail progrès a matsayin mu da wannan na Davis kenan ya kamata duk dan kasar Niger ko ina yake da nan waje da na ciki in an ce wani abu ya same shi sai mu ji ciwon abin da ya same shi in ya samu alheri kuma sai mu ji daɗin ya samu alheri bai kamata mu bakin ciki ko mu gaba ba ya kamata mu yi abin da zai kawo muna haɗin kai wanda yanzu nan muna cikin wa'adi shine zan ƙara wanga wata da muke ciki wata ne na cikon bukin shekara 30 da an kai muhawara ta ƙasa kuma shi ne yi maka alƙawalin wanga watan da lendir ta gaba har zuwa nan le 29 juillet da an ka bude conference ni na zo mu yi magana tarihin wanda an kai wannan abubuwa da kuma abin da ya kamata a ce an yi da ba ai ba da ya kamata yau din nan tunda Allah da ikon shi yasa wanga mutumin da ya zo Bazum Muhammad Bazum dan conference ta aihe shi ita ta aihe shi tunda babu inda bai da wani wata cibiya sai conference da ta aihe shi tunda conference ne ya zo an ka yayi kokarin da yayi conference mutane sun kasan shi a wannan zamani a wannan lokaci da aka kare conference Shehu Ahmadu da an ka dauka prime minister ya ga alamun cikin wanda ya kamata ya dauka sa minister ya dauke shi ya sa shi minister secretary ta ala cooperation a wannan lokaci da an kai gouvernement kenan tun wannan zamani ya shiga siyasa ya bar aikin shi na koyi da kwal yake siyasa a wannan lokaci hatta kai yau gashi ya zan shugaban kasa kenan a yau din nan za mu tunatar da shi mu tunatar da kowa shi kanshi mu tuna mishi conference an yi maganganu an yi alƙawulla an dauki matakai an ce mun ce kaza bai da kyau mun ce bai dace ba an iska mutane sun ci gaba da yin wannan irin lalatan nan to yau ya kamata a ce ga wanga lokacin da muke cikin wanga ma tunatarwa da za a yi ya zamanto kuma Allah ta kawo shi to ya komo da wannan hankalin conference da irin maganganun nan da ya na wannan declaration ta farko da har yake cewa tout ce qui ont créé la dictature dans ce pays qui ont wane ne kaza sai an dabido su sai an gano su sai an nemo su an yi musu hukunci duk wanda suka yi lalata sun kai almundana sun kai rubuta ciki sun kai kaza to yanzu ko komai na hannun shi yanzu muna shirin mu gani yadda zai unhwani da matsayin da yake da yau shina da yuka shina da nama domin a tsaye da ruwan miya a hana yin wannan lalata iko a hana iko na jabu a hana iko na cuta iko na yaudara kuma ya nuna duk abin da aka wadi ya zance ne da yake yanzu a aikace zai nuna mu mutane ashe ba su yi kuskure ba da suka ce shi zo kuma kenan wanda ya yi kokowa shi zaka Muhammadu Isu kenan shi ma kenan kamar ya ma taimaka ma Nijar samun mutum da inda ba dauke shi ba da ba san da haka. To madalla masu kallon da sauraron mu da nan muka ka karshen wannan shiri na mu duba mu gani na gidan rediyo da talabijin amfani. Godiya ta musamman zuwa ga Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika wanda a kowane lokaci muka tuntube shi yakan samun dama ya kuma zo ya aji aikin shi ya zo don a ba da haske a tunatar da al'umma a kuma sanar da su wasu abubuwan wanda ba sani ba don komai ba don ci gaban kasar mu
ta jamhuriyar Nijar. Muna fatan kaman wato idan an ji kamar wasu kurakurai da muka faɗi wasu abubuwan da su ake ganin kuskure ne, da fatan za a gawarce mu, waɗanda kuma ake ganin lalle an faɗe su gaskiya ce ko da daman ba daɗi ga zai mai ɗaci ce, da fatan wato kowa zai yi na'am da ita, kuma muna fatan Allah ubangiji ya sa abin da aka faɗi ya amfani ga kowa. Da nan muke cewa Allah ubangiji ya ba mu alkhairin sa masa. To amma kaga akwai kwamiti ni ce yanzu muna nan muna fatan conference wannan mutane su shirya, akwai wanga za mu wannan buki na tunatar da duk lalata da an kai abin da ya kamata a yi da ba a yi ba, sai mun yi wannan bita domin kowa ya san abin da an ka tsaida na a yi da ba a yi ba, da kuma mutane wanda suke sun sai lalata to su san da su shirya. Kuma za mu kokowa cewa shi ba zun tun da dan conference ne, duk lalatar da an ce an tsaida kan a yi a conference to ya yi kokarin a tabbatar da shi wanga lokacin. Kenan ko mutum kamar wanda ya wadi cikin disco in shi ya yi disco ya ce party bai hana a kama ka, zumunci bai hana a kama ka, dan uwantaka bai hana a kama ka, sani bai hana a kama ka, party ya ce mishi kabila ba ta hana a kama ka, shanci bai hana a kama ka. Kenan tunda ya duba waɗannan abubuwa, kenan yanzu ba sani ba sabo ne ya kamata a yi tsakanin da Allah, a sa ƙasa gaba kuma a sa Allah gaba.